أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yau asabar 14 ga watan Jun shekara ta 2025 cikin yardar Allah zan yi bayani kan hare-haren ramuwar gayya da jamhuriyar musulunci ta Iran ta kaddamar akan kasar Yahudu wato kasar Isra'ila. Kamar yadda na bayyana muku yan uwa, a asubahin jiya wayewar garin Juma'a an kai wa Iran wasu munanan hare-hare, amma hare-hare ne na ta'addanci wanda tushensu ya samu ne sakamako cin amana da wasu gurɓatattun munafukai da aka samu suka bayar da bayanan sirri na guraren da aka kafa na'urorin tsaro na sararin samaniyar jamhuriyar musulunci ta Iran. Waɗannan munafukan dai sun bayar da bayanai na manyan jagororin da suka samu shahada an hare su a gidajensu na kwanciya, ba a cibiyoyin tsaro ba kamar yadda suke yayatawa. Wannan ƙarya suke yi. Waɗannan munafukai bayan sun bayar da waɗannan bayanan sirri, an kuma samu wasu munafukan waɗanda suka ƙera ƙananan jirage marasa matuƙa masu kai hare-hare a cikin ƙasar, domin ba shigowa da su akai ba, a cikin ƙasar aka ƙera su. Waɗannan munafukai sun yi aiki kuma an haɗa bayanan yadda za a kitsa wannan hare-hare kamar haka. An san guraben da na'urorin samar da tsaron sararin samaniyar Iran suke, sannan kuma ana da bayanan gidajen kwana na waɗannan manya-manya kwamandoji da suka yi shahada. Saboda haka na farko za a yi nasarar shahadantar da waɗannan manya-manyan sojoji da kuma kwamandoji. Kashe su zai sa a samu rauni a wannan rundunar, daga nan aiki zai yi gaba. Wannan raunin zai taimaka musu gurin kai hare-hare akan na'urorin samar da tsaron sararin samaniyar ƙasar ta Iran. Idan sun hare su sun lalata su, to daga nan za a shiga gaba ta uku. Za a ɗagowa ragowar tarin makiya hannu cewa yanzu sararin samaniyar Iran ya samu, an kuma samu kofa hanhai, tunda duka na'urorin tsaron an dakatar da su ta hanyar wulla musu waɗannan jirage marasa matuƙa waɗanda aka kera su a cikin ƙasar. Saboda haka hare-hare za su ta shiga shigowa. Jiragen da aka tanada, ɗaruruwan jirage na yaƙi da aka tanada, da dubunnai na jirage marasa matuƙa masu ƙunar baƙin wake, da dubunnan missile da aka tanada domin wannan aiki, duka lokacin amfani da su yayi. Saboda sararin samaniyar Iran an yi amfani da wannan manuba domin kitsa mata waɗannan munanan hare-hare, kuma an yi shirin da masana sun ce ba a taɓa shirya wata ƙasa shiri irin wannan ba, domin duk sanda za su tunkari Iran ba shirin wasa suke mata ba. Ko jaridar Middle East Observer ta bayyana cewa ana zargin an yi amfani da jirage da yawansu ya kai guda 200, wanda daga baya awa 1.5 bayan sakin wannan rahoto nata ta ƙara sakin wani sabon rahoton cewa an yi amfani da jirage da yawansu ya kusa 400. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shiri haka ya faru kamar yadda suka shirya shi. Lokaci guda aka kai hare-hare ga waɗannan manyan daraktoci ko kuma manyan janarorin sojoji kamar da yadda suka shirya. Suka fara yada cewa hatta shi kanshi Ayatollah din sun kashe shi. Suka yada cewa dukkanin manya-manyan shugabannin sojoji sun kashe shi. Wannan ya jefa ƙasar cikin ruɗu, ya kuma jefa dukkanin masu imani na duniya a cikin yanayi mara daɗi, wanda suka kasa samun wata madogara a wannan lokaci. Daga nan suka fara kai hari a mataki na biyu, inda suka fara kai shi na'urorin samar da tsaron sararin samaniya wato air defense system. Sun yi nasarar farfasa su da kuma cibiyoyin sarrafa su. Yanzu an shiga gaba ta uku, shine a fara kaiwa Iran hari ta kowane bangare. Idan kun lura za ku ga hare-haren da aka rika kaiwa din ba explosion bane mai nauyi, saboda ba bomb bane mai yawa, ƙananan jirage ne. Bomb din da suke dauke da shi ba shi da yawa, kuma dama su basu dogara da wannan bomb din ba, sun dogara ne kawai wayannan jirage su yi kokari su tarwatsa musu na'urorin samar da tsaro na jamhuriyar musulunci ta Iran. Daga nan kuma za su shigo da kayan aiki. Sun kai hare-hare har a cikin jihohi guda 6 kamar yadda na bayar da misali. Wannan daga bangaren Amurka ko Isra'ila kenan. Su kuma a nasu bangaren sojojin jamhuriyar musulunci ta Iran, yayin da suka fara fuskantar wannan kalubale, suka kuma waye gari na'urorin tsaronsu domin samar da tsaron sararin samaniya ba sa aiki, kuma sun gano menene tushen al'amarin. Nan take suka fara aiki gadan-gada. Shine kokarin lalubo inda wayannan jirage marasa matuƙa suke tasowa. Sun yi amfani da tauraron dan adam, sun yi amfani da ragowar na'urorin tsaro na ƙasar,
sun kuma fara gano daga inda wa'annan jirage suka fara tasowa, sun fara bin diddigin inda wa'annan jiragen suke. Ba su damu da wa'anda suke yawo a sararin samaniyar ba, amma mafita a nan shine su datse yaduwarsu da kuma zare jijiyar, ma'ana tushensu daga ina suke. Sun dukufa wannan aiki. A gefe guda kuma suna ƙoƙari na kakkaɓo wa'annan jirage marasa matuƙa, domin a lokacin har jirage sun fara shigowa, domin su kansu suna zaton cewa idan ba su yi aiki da gaggawa ba al'amari zai canza musu. Iran ta rufe sararin samaniyarta, ta kuma rufe bodojin ƙasa, ta kuma dakatar da shiga da fita daga ƙasar gaba ɗaya. Nan take hatta alhazai da suke shigowa daga Makka su ma ba a yarda su shiga cikin gari ba, an ware su a wani guri na musamman saboda ƙasar tana cikin wani irin yanayi da za a caje ta gaba ɗaya. Bayan sun gano cewa hare-haren na ƙara yaduwa kuma kamar ƙofa ake nema da za a karya lagonsu, jagoran juyin juya halin Ayatollah Al-Khamenei nan take ya bada umarni cewa a canza dukkanin na'urorin tsaro na sararin samaniyar ƙasar jamhuriyar musulunci ta Iran ɗin baki ɗaya. Yan uwa, abin mamaki, daga bayar da wannan umarni ƙasa da awa 3 waɗannan bayin Allah har sun canza dukkanin na'urorin tsaro na ƙasar baki ɗaya. A gefe guda kuma bincike ya yi nisa, kuma har an fara kama waɗanda ake zargin su da shigo da waɗannan kayayyaki ko kuma alhakin tada waɗannan kayayyaki. An kama su, an kama kusan mutum 77, ta majiyar tana cewa 78, waɗanda suke sarrafa waɗannan na'urori, kuma dukansu Indiyawa ne. Sannan an kama motoci har guda 7 cike da waɗannan jirage marasa matuƙa. Saboda haka daga wannan lokaci tsaro ya fara dawowa cikin jamhuriyar musulunci. Sararin samaniyar ta ya zama secured. A gefe guda kuma ta fara cin galabar karya lagun munafukan da suka munafunce ta. Daga nan sai fara yunkurin mayar da martani. Kafin nan, yan uwa, babu wani a duniya da ya fi ƙarfin ko ya wuce ya hulɗa da munafukai, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da munafukan, ba dan bai san su ba, ya san su, amma dai ya sha fama da su. Ayoyin alkur'ani da yawa sun sauka akan su, da yadda suka kai mutuƙa wurin kiyayyarsu da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sun yi imani da shi a baki, amma zuciyarsu ko kaɗan bata karɓe shi ba. Hasali ma cike take da kiyayyarsa. Idan har manzon Allah ya iya zama da munafukai, to su waye mutanen Iran? Amma cikin iko na Allah, wannan sai ya zama wata cikakkiyar nasara wacce zan yi bayanin ta a nan gaba. Ayatollah Al-Khamenei ya ba da cikakken umarni, ya kuma sanya hannu akan takardar umarni da ya ba wa rundunar sojojin ƙasar cewa ya musu izini na su kawar da Isra'ila. Yanzu an shiga aikin ƙoƙarin shafa Isra'ila da kuma yaƙata ta kowane fuska. Sanya wannan hannu ke da wuya bayan an naɗa sabbi kwamandoji, an maye gurbin waɗanda aka yi shahadantar da su nan take. Waɗannan sabbin kwamandoji sun shiga wannan aiki gadan-gadan na ƙoƙarin aiwatar da umarni na wannan babban jagora. Ya yi musu umarni a daidai lokacin da ke karanta wannan ayar. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Tashin farko an fara samun umarni da kuma tayar da jirage marasa matuƙa, wato drones ƙirar Shahid har guda 200 domin su share hanya. Manufar tura waɗannan jirage marasa matuƙa shine Iran na son gwada ƙarfin makiyanta da kuma kallon wani irin tanadi suka yi wa makamanta idan sun taho wucewa. Ta tura waɗannan makamai za su tsallako ta Iraki, su ratsa ƙasar Syria, su tsallaka Jordan, sannan su fada ƙasar Isra'ila. Wasu kuma drones ɗin za su fada daga Syria, za su tsallaka ta sararin samaniyar Saudi Arabia, daga nan su tsallaka ta Jordan, sannan su fada ƙasar Isra'ila. Ta yi wannan ne domin ta auna nan ce hanyoyin da za ta yi amfani da su gurin kaiwa Isra'ila hari, sannan kuma tana son ta ga meye a cikin hanyar. Ile kuwa jaridar RT News ta Rasha da Moscow News ta Rashan dai, da Current Report da Jerusalem Post har da CNN duka sun wallafa a shafinsu cewa Isra'ila na aiki tare da ƙasar Saudi Arabia da Syria da kuma Jordan domin kakkaɓe jirage marasa matuƙa da suke tasowa daga jamhuriyar musulunci zuwa ƙasar Bani Yahudu. Kuma shirinta ya yi aiki, domin kuwa sun yi aikin har ma Jordan ta bayyana a hukumance cewa ta yi aiki da sojojin Birtaniya da na Amurka da kuma na Isra'ila, kuma sun samu nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa na jamhuriyar musulunci ta Iran. Wannan duka tarko ne Iran ta saka musu, domin kayan suna nan tafi.